الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu dama muka da wannan fili mai albarka domin wato faɗakarwa da za mu yi shine cewa a kullum idan kana son abu na Allah to kai kuma ka dinga yin na Allah da naka abu. Wannan zai zo daidai da hadisin da Annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifuka fi shidda. Inji manzon Allah. Ka nemi sani da Allah, wato kai dan Allah lokacin da baka da damuwa, kana cikin wadata, kana cikin lafiya, kana cikin zaman lafiya, kwanciyar hankali, kana cikin yan uwa, kana cikin walwala, baka da wani abun da ya dame ka, ba tashin hankali ba komai. To a wannan lokacin da za ka yi dan Allah ka bai dan Allah. Idan kai haka ya ruka fi shi da lokacin da ka shiga tsanani, kowane kalan tsanani ne, ko rashin lafiya ne zo maka, to talauci ne zo maka, ko tafiya kai wata bakunta ta same ka, ka rasa da zaka kana bukatun taimako, ko kuma abin da aka fi jin tsoro shine mutuwa. Ka san kullum mutum yana tsoron mutuwa, kuma Allah ya ce kullun lil mautal ladzi tafarruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya yarda ka ga musu kace mutu da kuke gudun nan to zai gamu da ku. Kullum da adam bai san mutuwa, mu sha wannan magani, mu rubuta wannan aya kamar mu almajirai masu dan rubuce da dan tofe. Allahu akbar. To wasu kuma masu shan kwaya. Ka san da cewa suke mu mun sha rubutu sai mu dogara da shan rubutu. Saboda haka wasu malamai suka yi ta holo a nan kasar wai shan rubutun ba kyau, saboda in muka sha rubutu wato za mu dogara da rubutu. Sai mun daura laya za mu dogara da laya. Tabin mamaki kuma ka are bakin mu ka ci mun albakara sai ka tambaye mu da muka sha rubutun nan da rubutu muka dogara ko da Allah. Ya kamata mana adalci da tambaye mu haka. Da muka daura gurun nan da gurun muka dogara ko Allah, da kamata tambaye mu wannan. To a yayin halin da yanzu kaga kuma a ikon Allah wanda suka ta faɗa da mu akan shan rubutun da muke yi, da yanzu ne shugabannin shan kwaya. Ina cikin musulmi ina kaman waɗannan mutane su ne a gaba wajen manya-manyan kemis da sauran ɗakunan shan magani. Amma ba ina magana don hana shan magani ba ne, a faɗakarwa ne, ina tunatar da mu. To idan kai abu don Allah, Allah zai don kai. Amma duk da kake gudu kuma dole sai an gamu. A zagaya nan. Da ita kanka za a zo kamar kai ne tsalin ko tsani haka, ko kuma abin da ya kamata tsani ko mahudi a taka lallaka a ji a ɗauko wanda kwanan kai ƙari. To haka wata ran sai a tsallake ta kan wani abu a ɗauke ka a lokacin da kai kuma a wani lokacin kai ɗin ne kwanan kai ƙari, kai Allah yake so a ɗauko. Haka a kulawa a dinga yi don Allah, a dinga wai don Allah, domin in ana so a samu lada ma a wurin Allah subhanahu wataala, to ta hanyar haka ake samun kusanci. Ko da mai kyau aka yi, ko da kuma abin ya dace da abin da Allah yake so, in ba don Allah din aka yi ba, to Allah ba zai ba ta lada ba. Allah kamata a san wannan. A wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da kisar wasu mutanen guda uku ne. Ɗayan jikinsa gyambo, wato an san gyambo ko miki, manya-manyan kudaje, masu wari, masu ƙazanta, masu sa ƙyanƙyani, masu da ruwa da jini, babban jini, suna ta yoyo. In an ga mutum dai kuma da irin wannan halin ba daɗi, shi kansa ma ba zai so shigo cikin jama'a ba, balle su lafiyayyun har a ce su suke son ya shigo cikinsu, kai ba zai yi ba, sai dai bisa dole. Shi kenan ɗaya kuma sai Allah ya jarraba shi da kuturta, kuma shi ma irin wata ta tsananta, ta yayyanke gaba kuma ta rinka sa wari, ta rinka ɓata launi. Kuma sai Allah ya jarraba
jarraba shi da makanta. Bayan wannan jarraba guda uku da Allah ya yi wannan mutane uku kowa da tasa, kuma an jarraba su da babu. To mai lafiya ma ban akwai babu, akwai matsala. Balle ga ba lafiya kuma ga babu. Sai Allah ya ne zai jarraba su. Sai ya aiko wani mala'ika. Sai mala'ika ya zo da sura ta bani Adam. Sai zo gidan wannan mai yawan gyambon nan. Ya gana da shi. Ya masa 'yan tambayoyi daga ciki yana ce masa, yanzu kai kuwa bawan Allah, a alal misali da a ce so samu ne, me abin da ka fi so Allah ya maka? Sai ya ce, na fi son Allah ba ni kyakkyawan launi, ya warkar da ni daga wannan kuturtatawa, wannan gyambo na kurajen nan da zama lafiya kalau. Abin da fi son Allah ya mun kenan da samu. Sai kenan sai ya masa addu'a, ya shafa shi. Sai Allah ya warkar da dukkan wannan launi na su gabaki ɗaya kuraje suka warke take. Sai kuma wannan bako, amma dai mala'ika ne kamar da muka faɗa farko, ya zo da sufa na bako. Ya ce to kuma a cikin dukiya wani irin kalan dukiya ne wanda kai ka fi son Allah ya baka da so samu ne? Sai ya ce shanu, ko da ke rawun ya yi kokonto, ya ce shanu ya faɗa ko raƙuma. To ya dai faɗi ɗaya a ciki. To muƙaddara sai ya faɗi raƙuma. To shi ke da za ka ba shi raƙuma, shi Allah samu albarka a ciki. Nan da nan raƙuma ta hayayyafa, raƙuma suka hayayyafa suka yi garke da garfi. Ya zama mai dukiya, da ba lafiya kuma ga talauci, yanzu kuma ga lafiya ga dukiya. Shi kuma ɗaya wannan kuturu mai kuturta. Sai dai wannan bakon ya je gidansa, shi ma lokacin da ya je gidansa ya tadda shi da wannan wahalan kuturta da abubuwa na damuwa. Sai ya ce masa, kai ko bawan Allah, yanzu me abin da inda so samu ne, me abin da ka fi so yanzu a wurin Allah? Shi lalle ne abin da na fi so shine wato kuturtan nan tawa ta warke, zama lafiya kalau. Yadda ake yankani na mutane suke ganin ƙazanta ta su daina. Inda zan samu to shi abin da ni nake so Allah ya mu. Shi ma wannan bako ya shafa shi, ya masa addu'a. Take sai Allah ya ba shi lafiya. Sai ya ce, to kuma daga cikin dukiya menene ka fi so? Ya faɗi shanu ko raƙuma, akan shakkar da marwacin hadisi ya yi. Amma da mun yi takadiri mun tunda akwai shakka na rawi a cikin magana, muka ce to wala Allah mu ce wancan ya ce raƙuma, to wannan shi kuma sai shi shanu. Aka ba ya saniya mai ciki ta hayayyafa, ya ce masa Allah masa albarka cikin dabbobin da nan da nan shi ma shanu da shanu ya haɗa garke. Ya zama lafiya. To da dai talaka ne mara lafiya, yanzu kuma lafiyayye a tajiri. Sai wannan bako waje gidan ɗaya mutum wanda shi kuma makanta ne aka jarba shi makaho. Waje salama suka gaisa, ya tattauna, ya tambaye shi yanzu me ka fi son Allah ya maka a duniya? Ya ce ni abin da fi yanzu ido. Daga kowa ya gani. Daga ran. Idan ya bude. Wannan mai sauki. Sai shi ma shafa shi ya masa addu'a. Kawai ido sai ya dawo lafiya kalau yana gani. To a cikin dukiya me ya fige so? Sai ce tumaki. Sai kawo tunkiya ya bashi, ya masa addu'a ta albarka a tumakinsa. Shi ma fa kafin lokaci kaɗan ya tara tumaki zama tajiri babba, mai tumaki mai yawa ba kaɗan ba. To kaga wannan mutane guda uku gaba ɗaya da su talakawa ne marasa lafiya, ga rage lafiya, kuma Allah dawo da su lafiyayyu kuma a tajiri. To sai Allah ya ne ibtila'i wato jarabawa. Sai ya tura wannan mai addu'a, wannan mala'ika ya koma gidajensu, ya je gani. Mala'ika sai zama mutum mai gyambo, to jikinsa gyambo da kuraje da menene. Kamar da mutum yake wannan. Na kyankyani da da mutumin yake haka. Ya je yi salama a gidansa, ya ce to mai gida, yau ina ga Allah, ina gare ka. Ni kaga matafiyi ne, ba ni da yanda nake. Wato duk wani dabara ta yanke mini, ba ni da yanda zan yi. Ina neman taimakon ka taimaka mini da raƙuminka ɗaya, in samu ɗan abin da koma gida wajen iyalai na da shi. Sai ya hana shi. Yi ta masa kame-kame, yi ta masa kame-kame.
ya ce masa malam kar fa ka manta fa a halin da gani a cikin nan na wahala da kunci da duniya kai ma fa da haka kake kar ka manta ka tawaza sai ce a shi wannan dukiya ya gaji ta ne daga iyayensa da kakanninsa shi bai san talauci ba haka ne yace don kai wa Allah ƙarya to Allah ya mayar ka mai da kake da sai ya tafi sai ya zama kuturu shi wannan bako sai ya tafi gidan wannan wanda ke da shi kuturu ne sai ga kuturu ya zo masa ya salama to mai gida kayi ba ni ɗin bako ne kuma matafiyi amma komai ya ɗinke mini ba ni ga komai ni dai ina ga Allah ina gane ka ba ni da yadda zan yi ga lalurar jinya ga talauci ina so ka taimaka mini a cikin dukiyar da Allah ya baka ka bani saniya ɗaya ko da ɗan maraƙi dai haka da samu yadda zan koma gida cikin iyalai na da shi zai ba da yadda zan koma gida ga ba lafiya sai ya hana shi ya roƙa ya lallame shi ya hana shi ya ta masa kame ya ta kame ya kamo nan ya kamo can haka dai bai bashi ba ya caye shi do mai gida karka manta fa ta iya yiwuwa kai ma da yadda nake haka kake ana ganin kyankyaninka cikin mutane yanzu kuma Allah ya warkar da kai ya baka lafiya ya baka yadda za ka yi sannan ni kuma Allah ya jarraba ni da bani da yadda zan yi na zo na neman taimako a wurinka saboda girman Allah kana hanawa sai shi a'a ni dama can a inda ma wata hadin mala wannan dukiyar na gaje ta ne daga iyaye da kakanni sai ya hana shi bai bashi kaga kariya shi ma irin wancan sai ce to in dai kawo Allah ƙarya to Allah ya mayar kai daga gida sai ya tafi abinsa yana barin gudun sai ya zama makaho ya tafi wannan inda makaho yake a makance ya salama makaho na da ya fito daga gidansa a tajiri ya zo ya ga bakon makaho a kofar gida suka gaisa ya ce to ka yi bako ya ce to mara bai ce matan da ya ce to mai gida ka samu dai kawo ne a ni bako ne matafi kan hanya nake wucewa zan yi ba zama na zo ba amma kuma guduri ya kare mu komai ya dinke mu ga ba lafiya da lura idanu ni ba na gani ni ko ba da guduri ina so ka taimaka mu saboda girman Allah da tinki a daya in samu yadda zan yi koma gida yace malam wato baka san ma girman Allah ba ya faɗa masa za ka roƙa saboda girman Allah ka roƙi daya ai saboda girman Allah ko duk garkin nan mutum yake so zan ba shi sai ya ɗauki wannan ya ce ka je ka ibi kama abin da ke so ka tafi abinka kama wannan ke so ka tafi abinka sai ya ce to rike dukiyarka ba da bukatar dukiya daman jarrabawa ne daga ubangiji ne jarraba ku da kai da wani da wani da wani amma su sun faɗi a jarrabawa za su koma talakawa masu illa yadda suke da kai kuma za ka ci gaba da arziki